Girman kai rawanin tsiya. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 27. Girman kai rawanin tsiya. Sarkin Musulmi Umar ɗan Abdulaziz ya shiga masallaci wata rana da daddare a cikin duhu, sai ya shuri wani mutum da yake kwance bai sani ba. Da mutumin ya zabura sai ya fusata ya yi masa tsawa. Kai, wane ne wannan? Halan kai mahaukaci ne. Sai ya ce, a'a, ni ba mahaukaci ba ne, ni Umar ɗan Abdulaziz ne. Jin haka sai hankalin mutumin ya tashi, jikinsa ya ɗauki rawa, ya fara ‘yan kame-kame. Sai sarkin musulmi ya ce masa, kwantar da hankalinka, ni na yi maka laifi, kuma kawai ka tambaye ni ne, ni mahaukaci ne? Na ce maka a'a, kuma ka tambaye ni sunana, na faɗa maka. Darussa, ko kana cikin fushi, ka san abin da ke fita bakinka. Duk girmanka, kada ka bari shaidan ya sa maka girman kai. Girman kai ba halin girma ba ne. Idan kai ne mai laifi, bai dace ka ɗaga murya ba. Lumana ta fi tashin hankali wajen magance matsala.